Ku ci gaba da danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin labarai mu je zuwa. Malam nima na ba da naira miliyan 300 a ba da akawun gobe za a sanya insha Allah. Akwai dan uwana gwamnan jihar Yobe ya ba da miliyan 100, za mu samu miliyan 600 insha Allah. Allah ya saka da alheri. To bari tsaya a nan. Jama'a sunan Fortune University aljihun Alhaji Sani. Tuni ilimi nake so a kafa wanda da musulman da wanda ba musulman ba za mu yi nasara. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da duniyar musulmi lafiya. Kafirai da suke mana cuta, Allah ya buɗe musu ƙofa su musulunta. Muslim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Kamun alƙawarin za ka ba mu miliyan 250 amma bisa ga shara'i in kawo maka rubutu da zane na entrepreneurship na fili na mai tamanin kuɗi sama da biliyon da na baiwa izala kyauta fi sabilin lahi. Mataimakin sanata ne Barau Jibril, Deputy Senate President Jimalayan Nasiru gwanin turanci. Haka ne, Allah ya maka albarka. Kamun alkawarin za ka ba mu miliyan 250 amma bisa ga sharaɗi in kawo maka rubutu da zane na entrepreneurship na fili na mai tamanin kuɗi sama da biliyon da na baiwa izala kyauta fi sabilin lahi, da fatan Allah ya bani aljanna. To ban manta ba, na sa su malam Nasiru su sadu da mai girma tsohon minista a nemo mun yadda za a zo da zanen in kawo maka. Ba mantawa ne ba, amma na son tuna maka yanzu 200 miliyan 250 din yanzu ran da ka faɗa yauwa ɗaya. Ku ci gaba da danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin labarai mu je zuwa.